da aka kofin contract address ɗin ka je kai pasting duk the same thing ne da wancan dex screener ko wancan application ne wannan kuma website ne. So amma ni a waya na website ɗin bai cika yawan shiga ba sai ya ga dama ke shiga. So alhamdulillah gashi nan dai anan ya shiga. So nan kuma ga wajen searching ɗin a sama sai kai pasting. Idan kai pasting zai nuna ma token ɗin. Kun fahimta ai duk procedure kala ɗaya ne. So idan na danna open in Phantom ɗin ma directing na zai cikin Phantom ɗin nawa. So amma wayansu nasu baya directing nasu zuwa cikin Phantom nasu. So idan baya ma directing cikin Phantom naka ko ka shiga browser ka na Phantom da kai wajen abu da kai ka shiga kamar da nuna muku sai ka shiga dex screener na Phantom naka. So bari ne idan na son yi trading nashi. To kun ga direct ya kawo cikin Phantom ɗin nawa. To a cikin Phantom ɗin naka idan ka shiga kai satin token ɗin ka danna kana so kai trading da same thing nan wajen zai kawo ka wajen buy and sell wato na people. So na shine wajen price ɗin da aka saka. Sai ka goge nan complete ga baki ɗaya. Ina so in sai kamar na $3 yasa 0.03 misali. Kun ga na $4 kenan. Dan sai FIFO na $4. So amma na $5 nake so ne in siya. 0.04 na $6 no 0.0393534 yawa kun ga exact na $5 kenan ni nake so in siya. Sai ka danna buy din nan. Gashi nan na danna buy. Sai ka danna confirm. To da zaran ka danna confirm din nan ga transaction ya riga ya yi kenan. Amma bai ya kamata in successfully amma sunan bai nuna ba. So bari da cikin wallet din mu kalla ko ya siyu. Yake refresh. So alhamdulillah ya siyu. Gashi nan people ya siyu. People gashi nan na siya na $5. Solana na Solana $5. So haka ma idan kana so ka sai daɗin in ka shiga cikin dex screener naka ko kuma abin din shi Phantom wallet din in ka danna wajen search din kai search na token din can din wanda nuna muku inda ku search ka danna kan shi ma ka danna kan trading din. Idan ka danna kan trade din misali haka me selecting nashi shi ma da same take ka danna kan trading din haka. Idan ya kawo ka cikin Phantom naka za ka na kai already ka danna kan connect wallet sai ka danna kan sell. In da ka sai da duka ka danna 100% sai ka danna sell. Kana danna sell to automatically zai saidu zai yi convert into sol a cikin wallet naka. Sannan sai abu ɗaya da nake so nuna muku duk token da kai trade nashi inda akan dex screener app din ne akwai abin da ake kira da watch list inda za ka yi saving nasu inda kana shigowa dex screener ka za ka kalle su a cikin watch list gashi nan a can kasan nan za ka rubuta watch list. Duk token da kai trading nashi za ka kalle su a watch list gashi nan ana. Yanzu kun kalle su wannan duka shi ne watch list na wanda nake trading da su. Daily trading wanda nake samun riba a kansu. So then idan kana so ka sa token a watch list naka zo ka danna kan searching din nan misali. Already daman FIFO muka shiga. So gashi nan inda ka rubuta watch list nan za ka danna. In ka danna main watch list sai ka danna kai automatic zai add to watch list na naka kenan wanda ka zo zaka na kalla. So da mu je next insha Allah da mu na muku inda ku seta alert inda idan token ya tashi ya ta missing ne alert naku.